Sanu. Nan ya buge ka? Fa. Na biya mu. Ne. Wannan ne ake wannan ruwan yayi zafi da yawa. Allah ku. Kai. Da zafi fa wannan ruwan. To shi ne take gidan ma da dumma. Kai. To ke ne. Allah jure da Allah. Nike ji na ne. Menene haka? Menene? Ɗan tsito? Babe? Wallahi bijimin gidansu ne sannan da yake yaki wato da isure shi da kyar a garin ya gwashi ni mana halauni na ja kafa. Subhanallahi. Kar kai ma? Inna lillahi. Kin cewa maimakon garin zan je in gyara shi. Shi ya shiga na kai ni ba da rauni ba ni da konewa. Ya shiga cikin garke. Kai Rabe. Na'am. Ka sirka ruwan ba? To ina wanda sarki. A'a. To maganan sai ka ce ina wankan jego. A to ko wankan jego ai ba sirka. Ai wankan jego nake ba ko? Kaka. Na? Ba mu wannan kudin rab. Kudin rab? Wa ai ba ma rab ba ma sai an sai magani. Nasara asibitin nasara. Kai. Bari kawo. Asibitin nasara. Ina da 200. Yawwa. Ina da 200. Ina da kudin a caba. Wai sanda ne na? To, da kudin a caba. Sanda ne. Kai. Sanda ne? Yanzu kai. Da fa Allah ya ma kiyaye ba dan Allah ya kiyaye ba kai. Ai kai ne. Kai ne mai wannan fa. Kai ne ba za ka yi ba. To amma kuma shine kake. Ni fa da laga wuya ta wuya karkashin ganin na huce. Shine ne mai rasa kai kuwa na yi kanka. A shi ne ina fitowa da na dauki hanya. Me haka? Ayaya. A hakan da karfe da magana. Me ta hanyar? Na allura. Na magani. Da na acaba. Ga na acaba. Acaba? Acaba. Babur ai an daina yayin babur. Sai dai a hau acaba dai ba yawa. A daidai da sauri. A daidai. To shikenan. Wahalan ya isa. Wallahi wahalan ya isa. Wallahi tallahi. Subhanallah. Allah saka da hiri. Amin. Za mu je. To. Sai mun dawo. To sai kun dawo a dawo lafiya. Ya wahalan ya isa. Wallahi Allah daga shi kaɗan. Dan talafamun Allah. Wai Allah. Dan talafamun. Wai Allah. Wai Allah. To na ga yara da sa kai wahala. Na sha gaya maku wannan magana. Yanzu Rabe shi ma kuma ya karan magana. Rabe ka dana. Kun ga wa'ancan mutane ku dai ba ruwanku da su ka ku kula su. Wai ki Zulai hatu ya ga miki ana kula su. Ni ba wallahi babu abin da ya dame ni da su. Kuma na riga na gaya musu kar su sake zuwa inda nake idan kuma sun ki to duk abin da na musu su suka ja ma kansu. Naci ne kawai da su abin da ya kamata mu je mu kai su kara gurin mai gari kawai ai mana iyaka da su. Ai ba zancen iyaka wallahi duk wanda ya tankare ni shi ya sani. Ko hanya Kano an yi kwalta ko an yi kwalta kura ta tsinke. Allah ai dama na san bakin dajin nan ni ina ta san tsiya za a yi kai wallahi tsiya za a yi bakin dajin nan ran da kuraye suka balle ai sun balle yawa ga mutanen ka karkace ga mutune ta kin ba tsaya mana da wannan Talatu ikon Allah. Na Talatu ba da kanka a sare. Ka je gida ka ce ya faɗi. Talatu. La ilaha illallah. Wallahi ba dan ina kaunar ki ba. Da dan tsito zan sai mukirai mutunci na ina na. Kware ko. Wallahi. Kware ko. Ni na ce ba na son ka. Ko ana so dole ne. Kai tafiya ka ni ma na yi tafiya ta ko dole ne.
To wai kai tunda ta ce ba ta son ka dole ne sai an yi soyayya? Kin ga fara ki mutane shiru. Ba ke kika fara rubuta su wasiƙa kika cikin sa ba? Har da zaki wani iya yi. Ni ne gatawa. Koya. Wallahi ka ban dadi. Taka ina. Waye zan so kai? Muna. Allah ya sawaki. Ai na ga maka ko maza sun kare ba ni son ka. Kawai kun mun debo ruwa kun wani zo kun tare mu akan hanya kun hana mu mu wuce. Da Allah ku wuce mu kai. A yanda kike din nan kika sake maza saka kare. Ai gun maza ko sadaka da aka ba da ke ba zaki. Wuce. Shikenan ku shige. Wuce din. Ko wuce. Ko wuce. Me haka? Yan Fasa muku ne? Allah ya isa. I love you. Allah ya isa. Kamar ya Allah isa. Allah ya isa. Idan ba ku